markaba dole mu jaddada sayyidi Abdalla uba tamkar ka ba sanadin ka uba ya amsa sunansa uba na hankali kafin kai sai mutum ya doke babansa kamar kare amma kuma danka na zuwa komai sai da ya warware ya ce tilas a yi wa uba ladabi kuma ta famar da hukum sai dai Abdalla kaidi suke maka sun ji su bayyana sun ƙara saken su tun da na girma abu mahudina na gano gaskiya kuma ya zama dole na bayyana kowa ne ubanka Abdalla yana a gabansa kuma babu rai dole mu jaddada sayyidi Abdalla uba tamkar ka ba kafi karfin kai bare ma a ce ilimi zai zo da kai ka wuce kadari bare ma a ce wani za ya kara da kai in ban da rashin rabo sayyidi waye zai ja da kai ni dai na bi ka wallahi tuntuni ni a gare ka na zamo habibu ramar Allah gidanka ta sauka kwarai sai na fada tun dai daga haifu da baban waye zai kai kada ka zarta uban kowa mukami sai na jaddada ni dai na gane duk masu inkarin ka kawai suna kin habibu dole mu jaddada sayyidi Abdalla uba tamkar ka babu duk wanda ya so uwa yan gidanta kuce ya haukace duk wanda ya kama ɗayan ki baba to ya karkace duk mai zagin mahaifan mahaiki mu me za mu ce annabi ne ba su kauna kawai tsoron mu suke suna sa hijabu